saura lafiya mahamuwar makami mai darajoji lafiya nurin layi mai dubon wancoji lafiya saifin layi garkuwar sojoji lafiya riba mai fita cikin hajoji lafiya annabi mai isa a fadar girma lafiya wanda kana faɗi ilahu ya sauma lafiya wanda kadai aka yi wa kafin nema lafiya mai raba gardama uban alfarma lafiya mai hahutu mai kujerar haske lafiya mai lahutu arziki saukanke lafiya mai nasu kiɗan adam wankanke lafiya mai malakutu mai damo yankanke lafiya a alal kulli fauka wuce banne lafiya nurin nuri mai gida zababbe babu mai musa matsayin ka sai ka mai tababbe kai ra'awar aran mahu ina mai gyara kai da manzan fira sai da sunan Allah yan uwa za mu fara karatu wajen alkhairin yardajiya garkuwar yan tattu daga ƙarshe dai fata da ke jama'a mu fahimto masani da akwai magana ba zai yi a nufi da halittar aliya wani haske ne a safar wace ya fito ta ma'aiki ya tajallin kofa ya kuna sai ya satar shi madauki sai aka yi fasa suna fadima da uwa da baki in ji annabi ko ruhinsa ce na tsakanin kirjin zuciya wato shugabar duka in muka lura sannan wasu wato a bar koyi take zara ba a koyi da mutum kawai don a neman kara dole sai su mace markatan da karanta abin da na bibiya da ke sabawa sai idan aikin sa ka kabe san mutu abun godewa dabi'un na gaba da yansa ko babu na yawa karatu wani annabi tun da tun sai ka fassara aikin sijiya daga annabi inda akwai wani to Fatima kenan mu'mina ce tun kafin ta zo wacce kiga maganar nan mutum da za sa iri guda ko da kamin wannan ba ku san da ta canza wurin zama sai a batin annabi rabiya mamaki yan uwa ku taya da kulawa daji umma abiha shugaba ya kira ka da cewa kuma ka mahaifi ya wuyin ya ji ne ganewa sai shiru sai kallo sai gudu sai sauraro limaniya al'ada ko kwali kibar kuma da tina kyakkyawar karshe nan ba wani al'adar daraja ta yi ta hayar lady sadika masa duka ta anti wata kowace mai daraja kasan da take komawa swafiya ka jana exceptional wata babu da doka ta ce musu sai za a san biya mai kace wa iyaka daidai daga daidai to sai wasu jira da ta yaka ta gidan ba abota gafara ita mai duka tashi ka tambaya na bata da alƙalami bare kudura ta rubuta ta faɗi da shirin da ayyuka duka sun zama bauta ta tsaya ta ciki a ciki na ta aje ta ita tsokara annabi ce mara ta ƙara kiranta ta rabiya shakaka ta da shugaba da rike komai banga abin da zan faɗa da mahaifi sarrai da zan wa annabi tamkawa din da jiki ba sai wa ruhi kara ba wanda ya rayu bai ji sirrin kabari ba har abada ba zan yi wasan kuya ba in na rike mutum ina ta faɗin wane sai an ɗan jima da gane hayaki ne wani in na rike ashe ma toka ne ko na karkaɗe ba zan fita tas ba annabi ne wani da bai yi iyaka ba duk mai hankali ba zai bar tamka ba in kuma yayi bai wa Allah kara ba ku ga yamar ba zai ga kyawun karshe ba Allah wajen isar da ba ta ma'aiki ba Allah wajen sanin da ba na ma'aiki ba Allah wajen kudin da ba na ma'aiki ba Allah wajen gidan da ba na ma'aiki ba Allah wajen kuma da ba na ma'aiki ba Allah wajen kuma da ba ta ma'aiki ba Allah wajen da ɗan da ba na
bata so ba, wata ta firgice a kan wanda bai so ba, wani kan dukiya ya sauki gurin duba, dukkanin su ban ji an ce laifi ba, ni da nake zuba a kan makwarar duba, ban yi azarfafin da zai zama shirme ba, ko raina zuba shi ban masa kyauta ba, kan haƙƙinsa ba ban wata burgawa, shi ne mai kula da dukkan motsina, tun kafin na zo ya tsara lamarina, wanda ya so ni duk da tarin laifina, bai taɓa nuna ya gaza da halina ba, alfarmarsa ce take bani abinci, karamarsa har cikin ɗakin bacci, yau zafinsa ya hana ni shiga bacci, wai jama'a na ce ina wani bashi ba, shugaba ya ga shugaba isasshiya ta gaba gaba, to salama ga adal rubutar shugaba, to salama kwalliyar risala ta iba, to sallama ga latifa mai asalin uba, na yi sallama ga idon wadatar arziki, na yi sallama ga rabar fatar taliki, na yi sallama ga magajiyar duka mallaki, na yi sallama ga ma'adalar rukun jiki.